Fera Media TV ku danna subscribe da ƙararrawa. Kaki, labarin ƙasar nan yana damu. Komai a ce ya tashi ba sauki. Komai ba sauki. Man fetur, kayan abinci, komai kakaf ya tashi. Doba, yanzu idan aka ce ki addu'a kwaya ɗaya, wace irin addu'a zaki? Ofera? Na, Baba Daudu. In aka ce ka addu'a kwaya ɗaya, wace irin addu'a za ka yi? To Baba Dan Audu, kai ba kai ne babba, ko ba haka bane ba? Tunda duk wanda ke gidan na a ƙarƙashin ka yake, ko ba haka ne Baba Daudu? To kai kamata Baba Daudu ka fara addu'a. Shikenan. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu shugabanni na gari waɗanda za su kula da mu Doba. Haba Baba Dan Audu. Wa ɗaya fa kace ba, amma ka je kana yin guda biyu Baba Dan Audu. Haba Baba Dan Audu. In masora ke. To, Rabbana atina fi duniya hasanatan wa qina azaban nar. Ya Allah, ya Allah, duk namijin da yake cutar da matarsa. Doba, haba Doba. Kai da aka ce ki addu'a kwaya ɗaya sai ki tafi ki zarci haka. Haba Doba. Opera. Ya Allah, duk sauran da ba shi da aure a wannan shekarar Allah ka aurar da shi. Amin. Allah ka aurar da shi. Amin. Allah, duk namijin da yake da aure idan matarsa ta fita yake shi. Kai ba ka zama uwar taka ba addu'a ɗaya aka ce kai ba ka tafi kai ba zar. Ya daga kina haka da hannu sai ka ce wanda zaki daushe ni. Ayo kashin haƙarƙari na. Ayo kashin haƙarƙari na. Fera Media TV ku danna subscribe da ƙararrawa.